bari in gaya ma gaskiya. Idan rashin mutunci kake ji, gidan saka taras. Yarinya ni na haife ta, na daura kayata. Ban kuma wanda zai je kwance min ita. Na kwance saboda addinin musulunci bai ce ka daure yarinya ba. Ba zai yi ba yarinya sai ka ce akuya ka daure ta. Banda abinki na je na yi gaba da yamma kudu da arewa sama da ƙasa na yi tambaya a addinin musulunci wani baya sakan matan wani sai dai in shi miji ne dole da kansa zai saki matarsa shine magana ta gaskiya wannan shawara nake so in ƙara bayarwa ta biyu. To ai ka burge ni kake ka san ni duk lokacin da hikima ta ƙare to kai nake samu. Ana zargin ka a cikin wannan gidan naka kana sai da mugayen kwaya da sauransu. A nan gidan? Kware kwa. A ranka da mu billahi da gidan nan RBC ba masu yawa. RBC ba masu yawa sun gidan nan. To waɗannan da ka tara fa na me? Ba maganar zargi. RBC ba masu yawa. RBC ba masu yawa gidan nan. Ka ga yalla bai Ka biro ba masu yawa wannan. barau kakkare na mana hankali da mu da mutanen unguwa ga sanar kana ganin su matasa su suka yi tunani suka kawo mana kara saboda kala lalata ka tara yara yan kanana ka tara mata kayan shaye kodin wuyu balalin kodin duk kana saboda mutane kai Lamba daya. ka shiga jahannamu Allah ya kai wa Wannan kaga can wannan. Ofisa. Caje gidan nan gaba ki ka caje shi.